أشرف الخلق صلوات الله وسلامه عليه أما بعد kamar yadda muka saba kullum a wannan lokaci kafin lokacin sallah ya yi akan dubi matsala ɗaya ko biyu a tattauna shi to yau muna cikin kwanaki ne da lokaci na kusantowar sallar idi na layya waɗansu sukan ce babbar sallah ƙaramar sallah ita sallah ba a tasgirinta kowanne babba ne domin in ka duba da na azumin da na layyan duka Allah ta'ala ya yi maganganu a kansu saboda ka ita tasgirin abu tana da ka'ida a musulunci ko a shari'ar musulunci ko a harshe na larabci ɗaya kenan na biyu wannan kwanaki da muke ciki kwanaki ne na kusantowar sallar idi daman ita wa'azi ana yi ne a kan ko abin da ake ciki ko abin da zai zo ko abin da ya wuce ɗayan uku saboda haka muna magana kan abubuwa ne da za su zo gaba gare mu akwai aikin hajji yana gabanmu insha Allah wannan kuma sai waɗanda suka samu dama suka biya shi kuma aikin hajji ko da ka biya sai ka je idan ka biya kudin tsab baka je ba to lalle ko labari zai canja saboda haka yan uwanmu sun tafi wannan aikin hajjin a fadin duniya waɗansu ma sun isa makka da madina da jidda mu yi masu addu'a amma kafin mu masu addu'a mu fara yi wa 'yan uwanmu waɗanda ba su taɓa zuwa ba mu yi masu addu'a kamar haka Allah ta'ala ya kai su waɗanda suka taɓa zuwa su ma mu masu addu'a mai bukata maimai mu yi masu addu'a Allah ta'ala ya ba shi dama ya maimaita zuwa haji mutane da yawa sun yi hajji da yawa duk da cewa akwai malamai a fadin duniya da suke sukan yawan hajji da yawan umra to amma ni a wurina ba daidai ba ne domin akwai abin da ake yawaita yi kuma amfaninsa bai kai ya komo ba kuma kudinsa ya fi kudin zuwa hajji ne kamata inda ya kai ba za ka je makka ba ko umaran ba kai shiru tunda Allah ya ce wa atimul hajja alarama wal umrata lillah to kai me yana ka je so daya ko ma baka je ba halas zauna abinka haka shi ma hajjin amma mutum ya zo ya riga wani kiyasi wanda malaman maɗik suka ce kiyasan baɗila ne sai mutum ya ce yanzu miliyan 3 ne umra idan mutum 100 suka je miliyan 300 to wannan kudin da an tafi zamfara ko katsina ko mai dugu da an ciyar ladan zai fi na zuwa umra to yanzu ina kaga wannan rubuce cewa da aje umra a ciyar ta kudi ko kuma saboda garin ku ana rowa ka ɗauka duk duniya rowa ne
an yi bayan Allah da suna ciyarwa kuma suna zuwa hajjin da umara, shi kuma me za ka ce? Suna ciyar da marayu, ciyar da marasa lafiya Allah kuma suna zuwa. Saboda haka babu dalili, babu dalili ko kusa. ba za ka je ba kawai zamanka, amma a shiga wani kiyasi da wani dogon lissafi. To kudinka ne ba kudinsu ba ne? Hassan jikan annabi ya yi hajji 25, to me za ka fara? Abdullahi bin Mas'ud ya koma da zama Iraq yana karantar da mutane alkur'ani, ya yi hajji 60, umra 1000. Akwai jika ta Sayyidina Ali, ta yi aure a Egypt, ta yi hajji 35, kuma an za ta je ta kan ɗibi dangin mijin 5 da danginta a shiga jirgin ruwa a tafi Makka ko a tafi umra. Saboda haka ko a Najeriya ko waɗanda suke zuwa hajji da yawa suna nan, sun yi 10 sau 10, sun yi 10 sau 5, sun yi haka suna nan. Saboda haka idan ba za ka yawaita zuwa ba, ka daina nemo yadda za ka yi ka buge gwiwar mutane da yawaita zuwa ne. Ita musulunci ba a bukatan wani fikiranka, abin da yake rubuce ne shi za ka gaya mutane. Idan ka bar aya da hadisi da littattafan tarihi ka zo kana wani kiyasi, to mu ba za mu yadda ba. Idan ba za ka je ba yi zaman ka, ba mai ce maka dole sai ka je, kuma ba mai karanka komin kudinka. Amma dai a kwadaitar da mutane zuwa ɗaya kenan. Ita kuma idi, sallar idi, nasiha da muke yi shine ma wa junanmu. Mutane da yawa suka rasa idin nan, kaga mutum ya ɗebo yara da katon jaka zai tafi sallah amma bai sallah ba. Tsakanin tasha da garin su sallan ya abin nan. To shawarar da muke bayarwa a cikin uku kai ɗaya, ko kai idi a nan ka tafi, ko a kan hanyar zuwa garinku, ko kuma ka je ka yi idin a garinku, musamman inda ya tafiya naka. Amma akwai waɗanda suke ba su ne masu tafiyan ba, kamar ma'aikata da ake haɗa su da manyan mutane, to kaga ba ka da ikon tsara tafiyan ko kuma jinkirta. To kuma irin wannan ba zai dawo ba, wata ran za ka samu yancinka, za ka samu dama. Amma in dai ba haka ba, ka ga mutane a iya rututu ranar sallah ba su yi ba, ka je ta shiga ga mutane da su da jikokinsu da yaya sun rasa sallah. Wasu ma za su je wai karɓar ɗinki, daman telan ɗan uwanka ne, shi ma bai damu da sallan idi ba, ya gama maka idi, an gama sallan idi. In ba yanzu da yake sallan idi a garuruwa akwai da yawa ba, da can kowane gari ɗaya ne idi. Saboda haka ka dai tabbatar kai sallan idi kawai abinda muke faɗa, ba mu hana ka tafiyanka ba, amma dai ka tsare da sallan idi na fabi ne ka can, da na layya da na azumi. Idan ka yi wasa shaidan yana kaɗai zai yana kaɗai, amma idan a ce rashin lafiya ne ko wasu lalurori masu ƙarfi wanda suka fi ƙarfin mutum, wannan kaga daman kofa a buɗe take ma masu larura. Saboda haka a yi sallan idi a kwanakin idi ɗaya. Na biyu, lokacin idi ko in ce lokacin sallan idi, ana son mutum ya je a hali mai kyau. Inda hali akwai wadata, ka yi sabon kaya, sabon hula, sabon safa, sabon takalmi, sabon agogo, sabon handset, sabon darduma,
sai mai kuma sabon motar da za ka shiga ko keke ko mashi da sabuwar amarya da sabon gida. A in ya yawa ka rage kawai, ni ma ragewa nake, wanda kaga ba zai yi ba shi kenan kawai. Yawa idan babu sabo a wanke na daɗin a goge a ce. Mutane da yawa ba zuwa idi, kaga mutum na ta zage-zage wai idi ya zo ba kudi, saboda haka shi ba zai je ba. To wai idi nan kan ba Allah ne ke kawo ba? Kana iya yin idi a yammaciwa ne ma, kana iya yin idi a asibiti Allah, kana iya yin idi ka suma, kana iya yin idi a guje kana gudu, kana iya yin idi a police station an kulle ka, kana iya yin idi a gidan fursuna, kwarai da gaske. Kana iya yin idi kuma da kudi, kana iya yi kuma ba kudi, me a ciki? Saboda haka a sai in ka girmama irin idi din, Allah sai buɗa maka kuma, tunda alkur'ani ya ce wa mai azim sha'irallah fa innaha min taqwal qulub. Sallar idi ko sha'ir ne. Mata da suke al'ada da jinin biki, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su fita zuwa filin idi, amma sun je kar su yi sallah, su yi wanka, su sa kaya mai kyau, su je su ta addu'a, su halarci wannan huduba, su samu dada zuwa idin da dawowa. To yanzu aka ga da matan da yara duka ba sa zuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da yara idi su saba, wataƙila za ka mutu da wuri, kaga za su fada, babanmu na kai mu idi, babanmu na kai mu juma, babanmu na kai mu sallan asuba. A kai su filin idi da inda hali kuma a faranta wa yara rai ta wajen ɗinka musu kaya, inda hali ta wajen kai su gun danginsu su yi zumunci. Ba yawon barka da sallah, yaron barka da sallah ba daidai ba ne, kada yara su koyi kuɗai, amma su je gun dangin uwa da dangin uba, ba wanda zai hana wannan. Islam ya zo mana da zumunci. Amma yara su ɗauki jiga su shiga gari barka da sallah. Kun ga yanzu yara da yawa na bata kowane shekara, ba ku jana ta cikiya ba? Wanda zai zo kofin gida ya sace yaro, balle yaro ya zo ya same shi a unguwansu. Barka da sallah kuke ito, ku shiga can ciki wajen hajiya, can ciki suna shiga sai kulle kirif, sai abin da Allah ya kuma. Saboda haka kar a bude wannan kofa, amma su yi zumunci daidai ne. A ba su barka da sallah ba su roƙa ba su karba, daidai ne wannan. Da manyan mutane da ƙanana, Allah baya son kuɗai, saboda haka kuɗai matsala ne. Allah ta'ala yana son a lokacin sallah ka ziyarci iyayenka, yan uwan babanka, yan uwan mamanka inda hali, ko da a ce suna Zamfara ne ko Maiduguri, ka hau jirgi ka je ko mota, ko da suna Ghana ne ko Egypt, ka hau jirgi ka je kwanakin sallah na uku, inda za ka iya fadda ka yi zumunci. Haka kuma a yalwata abinci da abin sha, a kai shi inda yake da jama'a, watakila unguwan da kake ba jama'a da yawa, a kai shi mahaɗa ta jama'a, irin kofan sarki, irin kofan tasha, irin kofan masallaci, a yalwata abinci da abin sha. To amma za ka ga mutane ba su ciyarwa, an kai masa magana wai ai bai yi aure ba. Wane ne ya ce maka ciyarwa sai ka yi aure? Waye ga maka haza? Waye ne ga maka? Kana iya zuwa inda ake sai da abinci ka ce ke mai masa, ki haɗa masa na 500 mutum 10 ko mutum 2 ka biya a ba Allah. Waye ce maka wai sai ka yi aure za ka ce? To ai mawadata ko sun yi aure an ce mata su kar su yi aiki a kicin, sai dai in ta yi volunteer. Duk wanda ya samu wadata an ce ka ɗauka mai dafa matanka abinci, ka ɗauka mai duba matanka yara, tun da akwai wadata. Shi ita sai dai ta ba da umarni, yau miyan karkashi za a yi, a sa ƙananan kifi, akwai wasu kifi suna nan ƙanana haka, ana kiran kifin da fulatanci sudda mukka, wadai da gaske sunan kifi ne, suna nan ƙanana,
amma idan aka yi ta da karkashi aka sa magi ko da dawan gida ka samu tuwon masara la haula wala quwwata sai inda loma ya tsaya bare da gaske. Saboda haka wadata ne ke kawo su abubuwa, kuma wannan ba wai girman kai ba ne. Yau ka ga mutum da wadata ba zai ɗauka matansa mai wanke-wanke ba, in ta yi magana shi kina da girman kai, wannan ba girman kai ba. Shari'a ta faɗa ko a cikin risala samar dani cewa kai idan ya samu wadata fa alaihi ikhdamu zawjati, ya ɗauko mai yi wa matansa hidima, ba laifi ba ne wannan. A cikin sharhi risalan kuma aka ce idan kudi suka kare tasu kuma sai a sallami masu hidima ta koma kici. Ƙwarai da gaske. To tun da ba kira mai ci gaba, ai dama wadata ce. Domin kai cefane da gyar, ka biya mai dafawa da gyar ai yawa. Amma idan ita ta ce a ba ta bukata mai dafa to za ta dafa, ba mai cewa dole. Idan ta ce a za ta yi wanke-wankenta ba za a ce dole ba. A Najeriya wata rana mun taɓa zuwa da wani ma'aikaci ya kai ni, yana aiki da fasiliti ne, in muka shiga cikin fila ya kai ni wurin, ya ce to kaɗan jira mama tana girki a kicin ne. Na ce iye, ya ce iye, manya na ku daban. Da kanta ya ci tana kishi, na jira ta zo, na gaishe ta, ta ceto a yi mata addu'a ga yara ga shi yanzu Najeriya na hannunsu, na yi mata addu'a. har na fita na tafi adc ta yi kira wani ita za ka sauri ka tafi ya sai an sallame ka na ce ab ina aini ka san tsohon gardi ne kwarai da gaske sai aka sallame ni. To amma saboda harka na tsaro ba zan gaya muku da bai aka bari ba. To a wannan rana na sha mamaki, tana matan shugaban kasa amma tana girki to me ce ice mina haka mama take ita ba ruwanta ga masu dafa abincin goma to yi wannan ba za ka ce dan me ba. Idan kai ne kai ɗauka mai dafa abincin aka ce kai mijin baka kyauta ba, akwai wasu mazaje suna nan suna da wannan. Haka kuma a ranar idi a tafi da yara, kuma inda wadata ka tambi 'ya'yanka mai kuke sai ku ci ranar sallah, su faɗa a sai abin. In sun ce zabuwa ga zabuwa can ana sayarwa, Allah ku amara ba a sai inda hali. In babu kuma to duk abin da ya samu, domin mawadaci ba a yi da'i miya ɗaya a gidansa ba, sai dai ba wadata. Idan ba wadata in ka ce miyan kuka to gidan kowa kuka zai shi lillahi lillahi ware da gaske. To ba wadata miyan kuka kullum zai, amma inda wadata kai a maka miyan kukan ka. Wata tana so a yi jollof rice a yi mata, wata tana son ba a yi mata, wasu sakara suke so ga sakwara na an jibge ta su taka, wasu suna son a yi dan wake amma a hada ta da koda, kasan ana hadawa kuma yana tafiya. Don Allah gobe ka gwada gidanka dan wake da koda ba haba mala. To wannan duka a haɗi ne, ko kuma dankalin turawa da kayan ciki su ma ana hadawa. In dai da wadata ba a yi da gidan mutum a yi abinci ɗaya ba, mawadata ku ji da kyau. Amma da ƙyar babu amma sallah ana iya yalwatawa don abu ne rana ɗaya. Haka kuma shari'a bai yadda mutum ya je ta ciye bashi don sallah, sai dai kana da abin biya. In babu kai sallah da tsofan kayanka, kada bayan sallah mai yadi ya buga ma waya ka riga danna masa busy alhalin kai ne ko kuma ya zo ya tambaye ka tada fada yaushe aka yi sallah. Bayan sallah ai daga salamu alaikum shine bayan sallah, sai dai in ka ce sallah wata daya ko sati biyu. Amma in ka ce bayan sallah a filin idi yana iya tambayan ka da liman ya yi sallah, kafin a yi sallah ne bai sai tambaye ka ba. Domin aka ce ba da sallah ko ba da ake meye ne ba da sallah ne. Amma inda hali ai wadata
a wadata iyaye. Kuma mun ba da shawara da ka yanka rago mamanka bai yanka ba babanka ba, kai ka haƙura kai da matanka ka ba iyayenka. Idan kana fifita iyayenka a kanka ba karamin lagwada za ka sha ba, billahi lazi. A lahira ma sai ka jefa ka cafke Allah, wallahi. In kuma babu shi kenan ba mai cewa don mai babanka bai layya ba. In kuma kuna da yawa to ku hada kamar da waɗannan yara suka mini waya mai duguri, suka hada kudi su 4 ko su 5 ne, suka biya mamansu hajji. Sai ku yi karo sai a saya wa baba rago da mama da ɗan shinkafa a yi abin. Haka kuma layyawa zai yanka maka, a'a layya ma matsala wajen yanka, kana iya yanka kayanka ko matanka ta yanka maka. Masu cewa mace ba ta yanka su karanta mana, su tafi su yi karatu. Wa zafhul mar'atu ja'izatun, aka ce yankan mace halal ne. Ai ba wani abu ne yanka ba, bismillah. Abin yanka ya kalli alkibla, ka yanke makogoro da janna, kuma ka bari ya gama shure-shure kafin ka wanke, kalas. Ɗaninka zai iya yanka maka, ɗanka zai iya yanka maka, yaro mumayyiz zai iya yanka. So batun yanka ba matsala. Su waye laye yake kama shi, yana kama kowane musulmi kawai. In dai musulmi ne laye ta kama shi, hurran au abdan, sagiran au kabira kace. Ko yanzu aka haifi yaro in dai layya ne sai masa rago a yanka. Ba cewa aka yi naman layya sai an ci ba. A yanzu masu yanka 20, 15, akwai wanda na san yana aika raguna har sai da har gwagwalada har unguwansu kefi duk aikawa sai daidai masalata ya yanka mutane. Saboda haka layya, in za ka yanka layya samu dabba mai kyau akalla dan wata 8, ko akuya ko rago ko saniya ko rakumi. Akwai matan da suke yin surutu in mijinsu ya soya akuya. Waɗansu bata suka ce ba, amma ba su karanta Islam ba, matan suka ce in kana layya da akuya ɗanka zai taurin kai kuma zai surutu. Ka san yanzu akuya sai ta kwana tana kuka. Allah, akuya ba kamar rago ba ne ko tinkiya. Allah kwa miya har gare waye. To ka gani wani ai ba daidai ba ne wata. To mutanen Makka kuma sun fi son naman akuya kuma akan kowane abu. Hatta Annabi sallama da abin da ya fi so nama akuya, kuma shi akuya maka fada yake so, kuma shi ba a yanka masa nama haka, ana gasawa ne haka, sai ka rika ca kuma haka, akwai daɗi. Ka gwada da Allah. To me a ciki? To in dai baka so matanka ta ƙi, to shi sai akuya ko rago. Amma dai a daina camfiya cewa in kana layya da akuya ɗanka ba zai zama mai taurin kai. Taurin kai daban, akuya daban, ba abin da ya haɗa su. Ka san galibi ɗan adam baya son abu sai ya san yadda ya bata abu. To wala yajrimannakum shana'anu qawmin an la ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kai adalci. A haka kuma akwai masu yi wa rago arwala kafin a yanka. Duk dabba ba inda aka ce yau dabba arwala. Arwala na ɗan adam musulmi ne kawai ko aljanni musulmi, amma rago a mata arwala ko saniya ba daidai ba ne. Yawwa. Kuma layya kwana 3 ne, ranar farko ya fi sai biso 3. Idan rana na 3 din har rana ta fadi, wasu malamai suka ce ba da maka yi kuma, wasu suka ce a don rana ta fadi ana yi kwana 3 ne, sai alfijir na kwana na 4 ne, tunda alfijir ke raba tsakanin jiya da yau, kamar yadda bature 12 dare ne ke rabawa da minti 1. Sannan kuma an kai layya ana so ka kasa nama layyan kashi 3, kashi 2 ka kai gidanka, kashi 1 ka ba mabukata na kusa da kai. Allah na damuwa da na kusa. Fa'atizal qurba, fa'atizal qurba. Allah na alqur'ani na magana, ka damu kai ma da na kusa da kai, na kusa da kai, mai gadinka, mai wange da guganka, makwabcinka, wani wanda kuke aiki da ku kasuwa daya, musamman wanda ka san ba zai iya yankawa ba. Idan ka san na yanka, kar ka sake kamin cinya. Babu, a yarwata ne, ba a tara wuri daya ba. Ba ka ga na yanka ba, to ka ba wani kuma. Haka musulunci yake bukata. Bai so ita tara abu wuri daya. Kai kuma kayanka in an kawo maka kuma kai jan maza ka dauka kuma ka ba wani.
yanzu don Allah wanda yanka rago sai aka kawo masa cinya ko kai da kafa da wanda bai samu dama ya yanka ba, waye zai fi murna? Wanda bai yanka ba. To ina ma a kawo kai da kafa, a kawo rago kuma a kawo kayan ciki. Saboda haka a duba na kusa. Wani za ka ga zai dogo cinyar rago tun daga Suleja har Gwagwalada, wai duk hanyar na baka ga mabukaci ba. Ai ba cewa aka yi layya a raba wa dangi ba ne. A'a, dangi amma wanda bai da shi. Wanda bai da shi aka ce na kusa. Haka abincin sallah kuma a yalwata shi. Masa aka yi, burabisko aka yi, kunu aka yi, a yalwata. Akwai waɗansu mutane in sun yi layya aka shigar gida ko kafo baya fitarwa, ko fito shiru, ba a son yin wayan. Wani ya taɓa tambaya na da na zauna wani gari, amma ba zan gaya muku garin ba, saboda kar mutanen garin su sarku. Da na irin wannan wa'azi a filin idi muka dawo, wannan magana 1980 ne. Sai ya ce mini, ka ce a yanka rago a ba mutane, na ce kwarai. To unguwannan shekaransa 7 ba wani ya taɓa bashi ko kunnen rago, sai ga kowa yanka ya shigar gida. To na ce to ai ba a rama rowa, watakila ba su iya tuna ka bane ko kuma abin da ya kamata. To dawai so yake rama shi ma in ya yanka ragonsa shigar gida kawai shiru. Na ce ba haka shari'a ta ce ba. Shi jana daga baya ce mini ai ya cire kai da kafa ya ba wani da fata. Na ce to ka kyauta. To a sai in ana ba mutum zai tunani ya ba wani kyau. Yawwa, to haka din yana da kyau. Haka kuma miskini da gidan da aka san mai gidan ya mutu marayu ne, musamman wanda bai bar masu wadata ba. Saboda marayan yana da wadata ba a so a ringa masa bara, a ɗauka dukiyarsa a yi masa. Ba ka ga wani balarabe ba? Tsakanin Iraq da Turkiya a wani littafi na karanta, sai ya tambayi wani makiyayi, ya tsaya haka da mota, sai ya sallah, sai ga wani makiyayi, sannan makiyayi cewa sannan alaji, a makaji daɗi, duk shanun nan naka yi sai ina, ko ya gaya maganawa, kaga mu uku muke kiwon shanu na wani yaro ne a goye. Yaya aka yaro a goye ya samu garke haka? Sai ce gado, babansu ya mutu ya bar shanu ɗaruruwa, sai aka raba. To shi ne mamansu ta ce mu masa kiwo, ya ce to do Allah ku rike amana dukiyar mara. To kaga yana goye ko, amma ga shanu nan ɗaruruwa ba 100 ba nasa. So ana iya samun marayan da ya fi ka wadata, amma rashin uba ya sa an kira shi maraya. Don me za a kira shi maraya? Tunda yana da kuɗi, ana iya cinye kuɗin bai sani ba, ko ba ka wani? In ya girma a masa lissafin dokin Rano ko dokin Lagos ko zai iya hana. Yanzu abinda yaro na yi a Kano a laraban albasa nan, yaro a goyi zai iya yanzu cewa ba raba gado ba, an zalice shi, mutane na masallaci dan na wuta, kaga yaro zai iya wannan? Babu ai. Saboda haka an fi cin gado dama yara ƙanana da mata, su kuma saboda kunya da nauyi ba za su iya magana kan haƙƙin da mijinsu ya mutu ko babansu ya mutu ba. Da ta yi magana ce haɓa da Allah ke bari mana me zai kaza. Saboda haka masu cin kayan maraya su yi shiri ran tashi alkiyama. Wanda ya ci kayan maraya, alkur'ani ya nuna kana fita gaba da bakin kana wuta, billahi lazi wasu yasa launa sa'ir, kuma jefa mutum a wuta. Masu cin dukiya maraya zulma. A haka kuma a kwanakin idi kuma a kiyayi zuwa sabon Allah, ko yawan gudu da mota ko mashin, ka fizgi karfe kamar za ka tashi sama, ba daidai ba ne. Alkur'ani ya koya mana tafiya. Allah da kansa ya ce wa kasir fi mashriqa wa gudud min sautika inna ankara aswat la sautul habib. Tafi a hankali, alkasar fil mashriq. Abin inda aka yi da ai gudu in wani abu ya faru, za a yi kwalala a samu ruwa kashe gobara, ko wani ya kai wani mara lafiya asibiti, ko ire-ire, ko wani ya zo ya cuci wani, ko ya ɗauke motar wani, to an yi dauna a yi gudu don a kamo shi. Amma in dai lafiya ba wani larura ba, ranar sallah rana ne na murna, rana ne na farin ciki. Ko ka je za ka sayi lemu, kana iya ka saya mutum 10 duk ka ce kowa ya ɗauki marinna ko fanta,
ko ruwa ranar idi ka kyautata mutane, amma ka fara daga gidanka da iyalanka. A haka kuma ranar idi in ka je filin idi kuma ka haƙura har a gama hudu ba. Akwai masu gudu ana salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu, to wannan yawancin shaidan ne. In dai ba uzuri ko larura ba, ka zauna gama hudu ba ɗaya da biyu. Ina ne za ka kai wani irin mutumin ba za ka yi ba Allah lokacin gaba a shirme magana ba da lokaci. Yanzu neman abin duniya so ne mutum zai zauna awa uku awa hudu kuma abin bai yi ba, kuma ka dawo gobe kuma ka dawo sai ka yi sa abin zai baya faruwa. Ranar idi ne wani wai zai ce wai rana ne, me yana cikin ranar ba hantsi ba ne. Mun riga mun gaya wa limamai kada wani limai su daina kai mutane sallar idi karfe 11. Wane ne ya faɗa? Dole ina wanda ya taɓa zuwa Makka ko Madina aka yi sallar idi da shi? Wallahi a Ka'aba ko a masallacin sallama rana na bullo ana sallah Allah 6:30 Allah kwa dama da ta bullo shi kenan hantsi le ga gidan kowa ko 7:30 8 in ya yawa 8:30 a sallami mutane. Wani zai tafi garinsu wani amma munan sai aje a zauna har 11. Mun taɓa yin sallar idi a gari na wata rana har 11 da minti 10. Me wannan ne? To da na yi musu magana sai suka ce a suna jiran oga. Na ce oke kuna da gaskiya. Na ce kaga in kai sallah oga bai zo ba ni za a sanada shirye ka. Idin ga dariya liman ne ya ce a ai kai ba za ka zama liman ba na oga. Haba malam inda yake da 5 alive wajen trailer 100,000. To irin wannan kuma wa'azi za a yi masa nasiha da waɗanda ke gina masallatai a gidajensu duka wa'azi za a yi masu cewa karka mai da sallah ya zama ka ko fada. Sallah ba odele ba ne, sallah ba adc ba ne, sallah kuma ba abin nan ba ne. To me a ciki ka taho lokaci ya kawai sallah. Allah ya cikin wazirin jama'a Alhaji Ali wazirin jama'a ina zuwa masallaci gidansa wa'azi a Kaduna duk sati 2. Shi idan lokacin sallah kawai sallah in ya zo masallaci ya cika ya sallah da gashi Allah cikin shi. Kuma idan aka sallah magariba ana darasa ya ka masallaci ranar na ji ya gaya wa ADC ya ce kai kan bako ne in ka ga magariba ta ishe ina masallaci in bako ya zo kawo shi masallaci in ba mai sallah ba kai shi can yadda ake jira baya saurara ya riga ya zo. Na ce ranka da ka kyauta ya ce a Alhaji Haruna na yi DO fa a Benue. Ya ce yana DO Murtala ya ku ya dawo ya zama famisa ya dawo ya yi minista ya yi wannan yanzu kuma IBB ya bashi SGF. Ya ce to me ne ba na kure duniyan ba? Na ce a'a so nake da in an saka siyasa kai takara ka zama shugaban kasa ya fashe da dariya. To me a ciki dan magariba isha ga ba za a barka maka dan saurare to har ina za mu je? To ka duba ka gani ka san na je na yi waje a gidansa na dawo ba ya sati 2 ba aka ce ya je Benue inda ya DO din ya yi karo da mota wannan gadan Benue. Allah ya cikin Aliyu wazirin jama'a me a ciki ka ba sallah lokaci an gama huduba an yi ili zauna daram dam kuma mun ce duk inda aka yi huduba a fassara da yaren da aka ga an fi ji. Idan a Yola ne a fassara da Hausa Fulatanci shi gana. Idan a Numa ne a fassara da Hausa da yaren Bashama. Wuna kwasa yawo da jama famfuran pepe. In a oke ne a fassara da Hausa da kuma yaren Ibra nyane mawo wadai. In a bidda ne kuma a fassara da Hausa sai a fassara kuma da Nufanci ke wano in je busogo sai ka digi. Saboda haka ni ba nufe ne yanzu in kun matsa mini Abuja sai in koma bidda sai in koma bidda kwarin zamana. Daman gashi gwamnan kanina ne Umaru Bago ga Alhaji Hanafi nan kanin gwamna gware da gaske in kun matsa mini zan koma bidda ko kuma in koma Yola domin gwamnan Yola ma kanina ne fintiri gware da gaske
in kuma a Legas ne a fassara da turanci ko kuma da yarabanci ko kuma duka uku, hausa turanci abin ka gani. A Legas aka fassara da yarabanci kuma a ce kosi kwalokwalo kankan. wadai da gaske ne yanzu ma saboda an samu duniya ina ganin zan je Legas na aure iyago. Idan ka sa yanzu kai aure a Legas ka sa lambar motan ka Legas ba mai tare ka a fila, kana zuwa a ce access open the gate. wadai da gaske ka san aure akwai hikima ai. yanzu kai dan rikici ne ka auro mace lauya, da ka kunto kuran kai ka kotu ta zo ta ce constitution na 1999 karamin baka ciki a shafi na 600 ya ce a bada beli, sai alkali bada belin. in kai mai yawan laulayi ne ka auro mace nurse ko likita, sai tirtin ɗinka gida ta ɗibi jininka ta gwada, ba shi ka ja asibiti ba. in kai mafaɗaci ne ka auro mace DPO, don kama da ladan irina ba za a kulle ka ba. matanka DPO ko commissioner of police ina. to haka ake aure, akwai hikima a ciki. kware da gaske. in kuma kai mai son kwangila ne to gwamna na cin zabe ka je ka aure kanwarsa, ko wani gwamna, ko na Zamfara ko na Kebbi, duk kai sauri duka, saboda ko na allazi. amma dai akwai allazi na daga, akwai allazi a halala na, amma dai ba haushe ce ko da alaje da rasa abin. to akwai hikimomi a cikin aure. in kuma kai dan sumoga ne ka je ka auro mace custom assistant controller, ana kama kayanka a jibiya ta yi wayar a sanya maka kayan. in kuma kai mai son kuɗi ne ka auro mace manajar banki, tana manajar access bank ko zenith bank ko jaiz bank. da ka rasa kuɗi akwai da suke ba da kuɗi ba caji, su sun sani, su ma'aikatan banki ba za a yi maka wani caji ba, sun sani na sani. in sun ce cas zan tona ba abin da ya dame ni da ba aiki na tona abubuwa ne. in sun yi shiru ne shiru, sai ta samu 200,000 ta baka, in ka samu a zuwa mayar ba wani caji, sun sani. wadai da gaske. to a cikin aure akwai hikima. in kuma kana son kai haddan alkur'ani ne ka zama alaramma, ka je ka auro hafiza, da dare kafin ka kwanta da baka aya biyar kafin ka ce kwabo kai ma ka zama ustaz. ana jan baki tare za ka karasa da kai, a ce wai yaushe wani ne ya karatu, ya auro ustaz ya. kwarai da gaske. na gani, saboda haka a cikin aure akwai hikima. in kuma kana so a girmama ka a baka sarauta ka je ka auro jikar sarki, bari kuwa ko kuma yar sarki, ka je ka auro yar sultan ko yar aminu sarkin kano ko yar sunusi ko yar sarkin zaria. kaga za a baka ko garkuwa ko madubi ko katuka sai a baka, kuma duk wata 2-3 dogare su zage shi ka, amma za ka sallame su ba. Allah za ka yi sallama, so gada da ruwa da bakar ka fara. ai zai gaya maka ne, dogare zai taso su cika fiko su zo daga cin sauka lafiya, ai sai gaya haka billahi lazi. to akwai abubuwa a cikin aure, akwai hikimomi da yawa, ko mutane da yawa sun yi shi. kuma aure alkur'ani ya sake aure duk duniya. yanzu kana iya duk matanka daga cena, Allah baka yi kowa laifi ba. Allah ne ya ce fanki huma da balaku, sai ce minan nisa, sai ce masana wa sulasa. kuma kana iya kure duniya ma, matanka ɗaya yar china ɗaya yar rasha, kaga ka kure ai, ka hada yamma da kudu, kuma kana nan zaune a Taraba ko Kano ko Jigawa, ko kuma duk matanka in Saudiya. in gari ya waye kaifa halukum, masha Allah, alhamdulillah. ko kuma duk matan ga bari kai kuma ba babura bari. da gari ya waye da wato kula wasile da kanadi alhamdulillah zai biya. to idan mun ga mutum ba son ce fa ne irin masu taurin nan, sai mu zuga shi a wurin babura bari ko shi wa arab. Allah ko su kudin turare kawai ma ishe ka, turaren wuta da wannan. don mun ga kai kana da tauri da maza mu zuga ka, kuma a shiwa ma da babarbare ma yar boko
ba sungul ba, kasa akwai sungul, akwai kalayako, akwai kaladiyo, akwai kalawu. Wannan barbarci ne, ko a babbar ba kuwa san wannan ba. Kalayako, kaladiyo, kalawu. Baka gaba da bari ga wancan ba yana kallo na ya shiru. Ka gani? In kuma kana son aure jari hujja, sai mu zuga ka je yola ka aure wacce take da shanu. Da kai dan burak, turanci ne burak, sai ka yi waya sai da daya ka kama ku. Burak, turanci ne burak. B-R, bari dai in shiru. Ga principal yana kallo na. Principal yana kallo na, zan yi spelling. Bari dai in bari kada na kwafsa. Saboda haka aure yar hikima ne. Ƙwarai da gaske kuma. In kuma ana so, in kana so kuma kar a rena ka, ka je ka aure yar wani GOC. Ko wacce da yanzu Hassan Musa, wani ne mini waya, je ya aure a gidan Alhaji Dan Kande. Na ce kai, yanzu ba bai taba ka. Matan tana da yayyu 5 ne ko 6 duk sojoji. Navy, Air Force da Land Army. Wanda ya auren, duk yayyunta ne. Magani? Saboda haka yan uwa musulmai, ranar idi da Allah ka zauna ka saurari hudu ba, kai da matanka da 'ya'yanka, sai dai larura ko rashin lafiya. Sai kuma raba naman layya mun gama magana a ba mabukata. To an ce lokaci yayi. Na ƙarshe a filin idi kai wa kanka addu'a, ɗan uwana, kai wa musulmai duka na duniya addu'a. Shi addu'a ba a so a takura shi, ka ce Allah ba ni, Allah ka kare ni, no, kare mu ba mu. Haka Allah yake so. Ka riga amfani da kalmar na. Sannan ka yi ‘ya'yanka addu'a. Sannan ka yi wa bayan Allah mutanen kirki da suka rayu a wannan duniya, suka yi alheri da suka wuce, yi masu addu'a. Sannan ka yi wa bayan Allah da ba su da lafiya a asibiti ko a gida, suna fama da ciwo da jinya, sa su addu'a. Sannan ka yi wa masu yi wa marayu hidima, ka sa su addu'a. Sannan ka yi wa bayan Allah addu'a masu damuwa da masallaci, kullum inda suke duk damuwarsu masallaci ne. Ina ka fito masallaci, ina za ka masallaci. Ka yi kuma addu'a ma wa masu damuwa da a yada wa'azi, a faɗaɗa musulunci. Suna nan. Muna sa DIG Ibrahim Lamurde ya rasu wancan mako a nan gari, mun yi jana'izansa a nan, Allah ka gafata mashi. Ɗazu na je headquarter 'yan sanda na musu wa'azi, sun ce akwai deputy commissioner Guri, shi ma ya rasu. Wancan zuwa da muka yi, mun yi sallah da shi, hadda muka tashi yana cewa yau an sa deputy commissioner addu'a, ya shiga ciki. Ɗazu da na je suka ce mini ya rasu, an kai shi Kano, an yi jana'izansa akwai wani gari Guri a Jigawa. Mun yawa deputy commissioner Muhammad addu'a, Allah jikan shi, ya bar iyalai, mun yi masu addu'a Allah ta'ala ya ɗaya ba zuriyarsa bayan ya wuce. Akwai kuma Adamu Abba, ma'aikaci ne na tsaro, surkin shi ya zo nan, surkwarsa ta zo nan, ta rasu a nan, mun yi jana'iza a can Gudu, Allah ka ji gan hajiya. Akwai wani ɗan uwa shi ma daga Katsina, Abubakar Ahmad, wani babban ma'aikaci, shi ma ya rasu, shi ma mun yi jana'iza duka a nan Abuja, da sauran da suka rasu a wurare da dama. Ya Allah, muna roƙonka ka gafata musu. Na gani a jarida an ce wasu alhazai akwai ɗaya ko biyu sun rasu a Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya mutu aikin haji, in za a birne shi ba a sa masa hula ko likafani ko abin nan, ba hula ba abin nan, likafani, za a bar kansa haka kamar yadda alhaji baya sa hula. An ce ran tashi alƙiyama mutum na fita gabari yana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak, innal hamda wan ni'mata lak wal mulk.
lalle na gani an ce alazai ɗaya ko biyu sun rasu, mun yi masu addu'a Allah ya gafarta musu, iyalai da suka bari a baya Allah ya masu albarka, wanda bai taba zuwa hajji ba Allah muna roƙonka Allah ka kai shi. Ma'aikatanmu na Najeriya suna zanga-zanga, Allah ka sanya masu albashi mai albarka a ciki, Allah ka sanya a ƙara masu albashi a cikin rayuwarsu, ya hayyu ya qayyum. Wani abu ne mai kyau, kyautata wa mutum. Ko ba su yi zanga-zanga ba, ni na sha faɗa albashin da ake biyan mutane minimum wage na salar ya yi kaɗan kare. In ka duba makwabtanmu Nijar, Kamaruwa, duk ba haka suke ba, sun nan kama. Kuma abin da muke da shi na dukiya ba su da ko ɗaya bisa 10 ba su da shi, domin duka wurin zuwa nan ne Nijar da Kamaru. Ba su da dukiyan ƙasa da muke da shi, ba su da gas namu, ba su da fetur namu, ba su da shi. To don haka mu kuma wannan kokari da yake Allah ta ya shigo ciki. Kuma ina yin kira ga sanatoci su yi girman Allah, su taimaka wa al'umma, su daina kawo abin da bai da amfani. Ran nan ana kallon su a TV, wai an kawo wai za a canja national anthem. Can you imagine? To yanzu don Allah, yanzu da mana jira national anthem ne? Menene wannan? Yanzu dubi yadda kasar nan take yanzu, dubi yan ritayen da ba a biyan su, sannan ku zo ku kawo wannan da Allah an ji an zaɓi kuna ɓata wa kanku lokaci akan wannan ne za a national anthem za a sai a zabo. Ai mutum na fara wannan magana ku ce masa da Allah ya shiru, bar wannan magana. Me ya laifin wancan national anthem? To me bambanci a ce? To Allah ya sauwaƙe. Ni dai na ba su shawara, don Allah su rika shiga abubuwa. Kuma ina kira ga gwamnatin tarayya ta daina damuwa da yawan ɗora mutane haraji. Wannan fa Najeriya ce, ba jiha bace guda ɗaya. Ba zai zama abin da yadda kake takura abu a jiha ka zo ka kawo shi a fidar, ba zai yi. Kafin ka sa mutane tax da haraji, za a buɗe hanyoyin samu, ko kuwa da nema tukuna. Menene duk kowane abu haraji? An ce nan gaba ma wai za a kirkiro wai ko mota ka aje yau cewa ɗaya sai ka biya, ko 5 alive ka saya sai ka biya, ba ka ba sai a kama ka. Kuma ni na limamin 5 alive na duniya. Saboda haka ba daidai ba ne a matsayin ku na sanatoci, ministoci, ku dubi abin da ke da amfani, a jeji waɗannan yaran da ke tada wannan barnama a takaita maganarsu ya fi. Domin ko da shinkafan ta dawo 5,000 aka kori mutum, ina za shi? Mu dai iya namu mu faɗa ne, kuma Allah shaida ne. Mun nemi su addu'a shugabanninmu, tun daga shugaban ƙasa har zuwa local government. Allah ta'ala ya cusa musu tausayi da kuma adalci da kuma karɓar shawara. Kuma ƙoƙarin da ake yi cewa an kai Supreme Court, ana bukata local government a rika ba su kuɗinsu. Wannan yana da kyau gaskiya, domin local government ɗin su suka fi kusa da talaka. Yanzu idan local government na samun kuɗinsu ɗin nan, masu yawan zuwa Abuja ma za su ragu da yawan zuwa state. Allah kuwa, a to abokina na chairman local government, zan je wurin ai wani abu shaf samu wani abu. Amma kana local government chairman, kana da miliyan 200, a dauki miliyan 30 a baka, ko miliyan 40. Chairman na Gembu ya ce min shekara 8 ya yi, shi ne farkon chairman 1999. Ya ce kudinsa miliyan 153. Ya ce mini Alhaji Haruna ba a taɓa ba miliyan 50 ba, ana ba shi 44, 46, 47 har ya gama gwamna. Kowane wata ana yi ta sama da miliyan 103. Don haka yan uwa musulmai, in abu na gaskiya ya zo a kalle shi, duk abin da zai amfani al'umma da jama'a, mu ba za mu kauda kai a kansa ba. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Ya Allah, abin da fi karfin a wannan kasa Allah ka tare mana shi. Ya Allah, wannan damina ruwa mai zuwa Allah ka ba mu ruwa mai albarka, Allah ka ba mu ruwa daidai karfinmu. Alhaji Baba Kosa da ya asasa wannan santa, Allah ka kara masa lafiya da albarka a cikin zuriya. Yan kwamitin wannan masallaci, Allah ka kara musu lafiya da albarka bisa lissafi da suke yi na ciyar da wannan masallaci gaba. Limaman wannan masallaci, Allah ka wadata su. Ladanan wannan masallaci, Allah ka sa su a cikin ni'ima da wadata.
haka ma'aikatan masallaci su wanke can su wanke nan, ga alhaji awal a bajoga, ga hassan alhaji hassan a mai tama, duka wa'annan kanina ne ina sa su addu'a da sauran yan uwa duka. Allah biya mana bukatun mu na alheri wa akhiru da'awana alhamdulillahi rabbil alamin.